cikin jahannama ne yau ba zan rufe ku ba idan na ce kowa ina murfin kowa ya mu je gaba duk sarkin mutum gumbuwayi bai dau ajiyar da aka ba su ba wace mala'iku ke wazariya tun da ta dau cikin Mustapha annabi Adam zuwa ga Isa in sun je sai su rangwafa mataye na aljanna ma duk sun je tarbar mujtaba in suka je kas da kai suke a gaban mun da shugaba umma ana amina wallahi Allah bai yi uwa wacce ta kai ki ba kin dau shugaba a cikin ki wata tara ban san kamar ki ba Allah ya tsarkake ki ya baki tsarkake amarya ba kin adana wa Allah amanar zababbun da bai rasa ba wai me ma ke nufi da Aminatu kowa ya fassara masu ido nake tambaya wanda jahili kwance gara shi sunan Amina amanar Allah ne fa mu ya hattara babu macen da Allah ya ce wa Aminatu sai mu shugaba Allah ya girmama kiyawun mulkairi a nasabar giba sarki ne zuwa tsarkakaku yar wahabi abdu munafi ba zuhura ta kira buwakim lallai girma ba an gama babu kamar ki a gurin ta alama ba ma mu abu ke Allah ya zama ya tace ya baiwa amanar abin yabo ke ya fi so a dukkan iyaye yawun mun sha yabo babu rufa-rufa dogo sai mun girmusa hanci cikin tabo inda rabon su saka wace ce wace Allah yake yaba cika cikin a cikin zamu gane batun da girma yake Allah na rantsuwa da su a cikin Qur'ani da ban suke wa walidin wa ma walada iyayen al-Mustafa yake Allah na girma masu annabi ma haka amma ban da dukkan asadar ta ku kwayi ku kare ban zaba ku rage su ba Allah kudan su ne yadda duk suka ce aka za yayi abin ya ba su rahamaniya ta Allah aikin su take babu fargaba aljannar ta su ce idan ba su so ba za ku shige ta ba yan iska sun shigo cikin mu da sunan addini yan tsiya sun gurbata komai cikin musulunci san babu tarbiya duka hadisan da ke batun kadarin kakannin imaniya sun dauke su sun sa na Isra'il Allah ba zai bar ku ba Allah ke kara martabar su da girma ƙaryar ku ta yi kaɗan babu halittar da za ta mantar da mu buwayar su ko kaɗan ku a gurin mu duk bai isa a kasan su yake sai ma can za ga kuwar da gaba da masu sanya girman da yake ba ce diamond din hadarar ilahiya wacce ake cewa tsarkakakka mai tsarkakakkiyar zuciya su suka bauta wa rabutun bagoshi ya waliya da ba su haifa annabi Muhammadu ba da ba za mu safara su bai ibadar da sun kai ba dun gura goshi ya kansa ba su ta musamman su kai wa Allah ba za ta yi ɗai da ta gaba kai da kake ta da jijiyar wuya waye ya ce maka an karba su gundarin hakikanin sirrin Allah ne a gunsu ba duk mai musgunawa iyayen annaba ai da annabi yake duk karyar suna suke su suna jin annabi
kai tsantsar munafiki, inda yana raina martabar manzon Allah ka madaukaki. Babu ku tun anan Allah ne shaidar muka balle ranar da babu mai magana in ba da izinin su. Abubakar ɗan baki ku yi mini shaida yana na Amina, na rantse da Allah da ku na baki yawon mun nabiyuna, ku ƙara tsayawa maula ya mai adakawa sirri ya bayyana dan sarkin zuciyar ma'aikin Allah ba da alamu ba. Subhanallahu wa bihamdihi ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Ce uwa ga ma'aiki ba za ta shiga janna ba, to kowa ɗan cikin